ta kai ta zarce dukkan abin fada, ta kame a dukkan jiki da komai na zuciya. Ta tsaya a dukkan tunani kullum wai ta ma, wai ta ya a nezan kwatanta girmanta wai tuma. Girmanta ya wuce misali domin misalin ta zai wuya. Sikar zurfi take cikin zuciya ta zarce rijiya. Ni da ita so ya janya har kama muke kamar an tsaga kara. Kullum kula ta kaban yabo na ta da godiya zana jaddada. Hatin da ta kai kyawun halinta kowa yana fada. Bata da jin kai shine ya ja ta kullum a ci gaba. Neman ilimi ma kam yanki su ita ce a gaba. Tun ba ku suna na ta jarumar ta kai yabo har a jaddada. Fati ta shiga zuciya ta sai ta komai na rayuwa. Fati ta iya sosaya ka ji batuna ta gimbiya. Fati ta kai a mata salutun a ce mata sarauniya. Tai gaba ta wuce abi ta baya a girmama. Fati ko da mamakiya da sun zo dole za su rusuna. Da murmushi a fuskar ta ba ta faɗa da kowa bare kwafa. Da yarda kowa ya zammana ta Fatima san ba ta yin gaba. Sunan ta yan tagwaye ne Fatima Zahra masu daɗin fada. Dawisu dola kira ki fannin ado hakin zama tauraruwa. Mata da kansu suka naɗa ki suna zinariya. Ko da cikinsu kike ka haska kowa bibiya. Kina da kamshi da kin zo kike sa su dariya. Su fara kallon ta kaji bintu kwalliyar ta kowa yake kwafa. Fatima ta kai yabanta ta kai jaddada. Ita ta ban so wa zuciya ta kai yin kambama. A zuci ta kai nisan gurin da kowa bai je shi ba. Tana da jin kai ta bani din kula dole in fada. Radio na san samun kamar ke ba za na yi shi ba. Idan akwai so akwai kauna da ke zana murgaya.